Mai sauraro menene ra'ayinku a game da wayannan fitaccun jarumai guda biyu? Duba da yadda wannan attajiri wanda aka fi sani da suna Mai Nasara a cikin shirin fim nan na labari na daga bisani duk da cewa wannan ɗan uwan nashi wanda ake ikirarin da cewa yayansa ne kuma gashi ya shirya wasu 'yan ta'adda duba da yadda za su isa gidan domin su kashe Mai Nasara. Babban burinsa ya ga ya lashe dukiyar nasa shi dai kuma bai san an haɗa masa gadon zare ba ne. Kamar yadda wannan budurwar da yake mutuwa da sonta yadda yayin da kika nuna mata da cewa ana kashe Mai Nasara motar da yake hawa zai ba ma mahaifin nata. Duba da yadda kuma a gaskiyan bayani dukkan bayanin da yake furtawa budurwar tasa wannan cikakken bayanin gaskiya dai Mai Nasara yana ji a tattare da shi. Duba da yadda Mai Nasara abin ya matukan bashi mamaki yadda ɗan uwan nashi yake burin ya ga ya kashe shi. Daga bisani dai ya bashi wani makamin da gaskiya abun ya yi matukan ba ma duniya mamaki a cikin shirin fim nan na labari na. Kamar yadda kuma a gaskiya masu sauraro kafin da mu sake muku nan gundarin rahotannin akan abin da ɗan uwan Mai Nasara nan yake shirin aikata masa, dan Allah idan dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka da musu dan Allah da kusa da muku danna mana subscribe kana da alamar karrawa kamar haka. Duk da cewa dai ita duniya gaskiya kakan iya yarda da mutum kuma daga bisani ya juya maka baya ba ma ɗan uwanka ba ko da bare, amma shi da abin da ciwo kamar a ce jininka da shi ake haɗa baki don a ga an kashe ka saboda ya lashe dukiyanka. Abun kuma takaici abun bakin ciki kamar Mai Nasara akwai da yaushe shi a rayuwarsa yakan iya faɗawa cikin wasu abubuwa da dama amma kuma Allah yakan iya fitar da shi. Duba da yadda kuma ɗan uwansa ne na ce lallai shi ya ga bayansa alkawarin da ya ma 'yan ta'addan da za su ga bayan Mai Nasara kowane ɗan ta'adda zai ba shi naira miliyan 2 kyauta. Sai dai kuma daga bisani a gaskiyan bayani kuma asiri zai iya tonuwa duba da yadda dai Mai Nasara ya ji dukkanin abubuwan da ke faruwa. To mai sauraro dan Allah idan dai hakan ya faru da kai shin kana ga wani hukunci ya dace ka yanke wannan ɗan uwan naka, shin zaka bar shi ne ka ci gaba da zama da shi a cikin gidan naka ko kuma dai zaka kore shi? Dan haka mai sauraro dan Allah da musu da ku bayyana mana kalan naku ra'ayoyin a game da wayannan fitaccun jarumai.